To jama'a assalamu alaikum barkanku da warhaka barkanku da saki saduwa a cikin wannan shiri namu na mutattauna kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad kuma shiri ne wanda yake ba kowa dama na faɗin albarkacin bakin sa babu zagi babu mutuncin wani a wannan rana ta asabar wanda ya daidai da 21 ga watan 10 shekara 2023 akwai dambe wanda za a fafata a gobaladi wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara 2023 a gidan damban Idris Kwambarewa da kenan marbanyan yayin tifa kuma dambare na naira daidai da har naira 1200 damban farko za a fafata tsakanin yar mage daga bangaren kudu yar mage baki da gangoyo daga bangaren kudu da autan na Aisha daga bangaren gurmada wanda ake ganin ya gagari kudu ya gagari Jamus sai damban na biyu wanda za a fafata shi ma na naira 1100 tsakanin dan Aliyu dan Shago daga bangaren arewa da kuma autan Yabbiya daga bangaren gurmada to a cikin ikon Allah mun samu tattaunawa da waɗannan 'yan damba dukan su da mun yar mage ne ya rage ana ganin cewa yar mage zai zo yar mage zai zo to ga Allah ya kawo yar mage da kanka duniya ta ganka ga yar mage ya shigo wannan gari na Maraba a yanzu a wannan rana ta Asabar kuma damban sa gobe ne wanda ake ganin yar mage kamar yadda mutane suke fara yar mage baka da dango yar mage barka da shigowa awa yar mage ka shigo Maraba da ana ganin kamar baka shigo ba gashi ka Allah ya shigo da kai ma da ana ganin ma kamar wai ka ji tsoro ka ce ba ka shigo ba ba kana ganin tun da ka ga autan da ya bubbuge kudi wa an ce ba za ka shigo ba eh saboda me aka ce to wannan dai hidi ne amma ni ai dan ya bige wani ba zan ji tsoro ina ni ma ina iya zuwa Allah ban sa in bige shi wani abu ne haka ne to kamar yadda duniya ta sani shi Idris Kwambarewa shine mai wannan gidan dambe da ke nan Marabanya kuma shine yake sa wannan kudi duk satin duniya domin ya burge ɗan kallo wanda suke zuwa marbanyan ya kallon da wanda suke wato jihar Nasarawa da jihar Minna da Kaduna da kuma birnin tarayya Abuja Idris Kwambarewa ga yar mage ya shigo da ana ce yar mage bai shigo ba to jama'a godiya zan yi alhamdulillahi dama muna son duk lokacin da muka yi alƙawari wa mutane Allah ya cika mana burin mu ya zama to cewa ƴan wasannin sun cika alƙawari sannan mu kungiyoyi ne duk wanda muka sawa dambe muna son mu tabbatar cewa lalle ya zo saboda ci gaban wannan wasa dan kuma ɗan kallon ka su yadda da kai to alhamdulillahi yar mage ya taso kuma Allah ya sa ya iso lafiya sai mu gode wa Allah a fatan mu Allah ya sa ayi wannan wasa lafiya a tashi lafiya amma dai wasan akwai cakwakiya dan wasan mai wayo ne da mai ƙarfi dan wasan ta dauki hankali gaba daya saboda ka ina kira ga ɗan kallo kudu arewa gurmada su yi tururuwa zuwa kallon wannan dambe saboda za a yi kare birijini idan Allah ya kai mu gobe da safe duk mai ra'ayin kallon dambe ya zo Maraba ma sha Allah dambe misalin karfe 8 Idris Kwambarewa damben nan ana gani dambe ne wanda yake da hadari ganin cewa fatan na Aisha mai karfi ne yar mage kuma yana da wayo yar mage bara da kanka yar mage wani salon dan muka zo da shi ne ana ganin kana da shegen wayan tsaye wani salon dan muka zo da shi salon dan ban zo da shi eh an ce ofisa ara ya ce ga gidanka ya ce mun TV ke baka in dai baka gobe sai ka bawa dukkan kudawa wato farin ciki insha mina Allah kuma salon da nazo da shi zaka gani in an sha yar mage ka dai sabata na Aisha ko kana din labaran sa kafin kansu kayo shiri ba ko dai ka taho ne kai haka nan kayo shiri na kenan in ga mu Allah wani shiri ya wuce wannan shi ma ya ga Allah ne to ai shine dama to misali yar mage wa ya kake kallon damban turmi ne kake ganin damban nan zaka yi ta kare Ni ai bayan da ban iya cima ga terminal wanda za ta are. Kawai Allah ya bani sa'a shi in buge shi. Kawai ka mata ka ɗebo sa'a amma ka taho da ita. Eh ni nan da garanti nake. Garanti ka taho. Eh da confidence na zo ba wai. Autan na shi ya ce terminal farko ba a yi minti 30 ma sai ya ba da kai. To ban san da abin da ya zo ba. Yar mage ka yi dambe da Bahagwan Zayyani. Ka yi dambe da Shagon Yulo Dan Suru. Kai damba da Ramadan duka damban nan ba wanda ya fita cikin dadin rai to wannan karin shi ma irin wannan kalar damban zaka canja wa watan Aisha ganin cewa watan Aisha ya gagara anan Maraba ko kuma dai ya abin yake kash ya ga ma sai an shiga zaka gani sai an shiga eh yar mage baki da dungoyo eh Kwambarewa baran da kanka cikin minti biyu to yanzu wannan dambe da ka hada damba ne wanda ba taba yin sa ba kuma damba ne wanda ina ga ma wai yar mage ba kun taba ganin juna da watan Aisha kuwa eh malam kun taba haduwa wai ya ce ya kama ni ban bashi dan ba ƙarya yake ba ku bai taba kama ka ba ni na daura hannu na zan yi dambe ana man kida aka mai kida kowa ya zo wajen makadi ni bai kama ni ba shi ban kama shi ba
nute ne dan bai tare amma dan bazan yana daura hannuna amma ni bai kama na ba nace mai ban yi to yanzu misali gobe tun daga gobe ta hada ku za a yi dan banka dan ban kudi dan ban naira 200 dan ban nan ba su ana fita a layi ana fita wajen buku yanzu akwai tarba da zaka watan Aisha wanda ba zai fito wajen buku kuma akwai tarbar da maka wanda kai ba zaka fito wajen buku ba tunda ana son a burge ɗan kallo ne a wannan damba ba a son ana zagaye zagaye ana tawaye kai ma wayon tsiya kake da shi baka tsayawa eh ga ma wannan kabari sai an shiga zaka gani sai an shiga ko eh mana bambarewa a cikin minti biyu wannan damba da ka da naira 200 na farko tsakanin autan Aisha da Imaji na biyu kuma tsakanin shi dan Aliyu dan Shago da kuma ai autan Abiyat me zaka ce da ɗan kallonka wanda ka da wannan dambe saboda gidanka yanzu ana ganin shine gida na dambe wanda ya dauki hankali a duniya me zaka ce da ɗan kallonka ba abin da zan gaya wa ɗan kallo na su taya mu addu'a Allah sa su yi wannan wasa lafiya su tashi lafiya mu kungiya ne duk wanda ya faɗi wurin mu sai dai mu mai fatan kar yayi rauni amma muna son ɗaya a ce daga cikin su ɗaya ya faɗi amma rauni ne ba masu me yake jan hankalinka wajen wannan hada wasanni haka ke sa kuɗi ɗaiɗai masu ɗumbin yawa haka eh abin da yake sa muna sa saboda mu kwantar mu ɗan kallon mu da hankali da shike kuma ra'ayin su ne abin da suke so ya kamata mu ma mu so da kuma ci gaba ne na wasan sa kuɗin shine zai benefitin ɗan wasan kaga mutum zai iya taimakawa iyayen shi ya taimakawa kanshi to yana daga cikin abin da yasa muke sa wannan kuma duk inda dan wasa yake in ya gane za a samu kuɗi zai kokari ya zo saboda ya san ba wai zuwan banza yayi ba in yar mage a cikin minti daya zuwa minti daya da rabi kana da masu gidaje irin su ofisa ara-ara irin ko in ce in fara daga kan ubangayya halittan ku daraktan magina irin su Alhaji Aminu mai unguwa irin su Sarki Dan Isa duk za su halatta wannan gida gobe shi ofisa ara-ara shine mai gidanka shi ma yana Kano amma waɗannan da lissafa maka da za su zo wannan gida da kuma wasu manya-manyan masu gidajenka me zaka ce musu a cikin minti biyu na tabbacin cewa zaka ba su mamaki in Allah ya yarda da yaddan bajahi rasulu da yaddan mai duka zan ba su mamaki ba ma iya su kaɗai ba dukkan wanda ke gida to masu kallo zan iya cewa tattaunawa mu kenan da shi yar mage da kuma shi Idris Bambarewa mai wannan gidan dambe a damban da za a fafata gobe ladi wanda ya daidai da 22 ga watan 10 shekara 2023 a wannan gidan dambe da ke nan jihar Nasarawa wato Marbanyanya gidan damben Idris Bambarewa da ke nan Marbanyanya masu kallo kar ku bari kallo ya bar ku kar ku bari wannan gumurzu tsakanin yar mage ba ke daɗin goyo da kuma autan na Aisha da kuma ɗan Alin ɗan Shago daga ɓangaren arewa da kuma autan yar biyar daga ɓangaren magurmaɗa kar ku bari a bar ku kar ku bari a ba ku labari kar ku bari ku bar rumar karya sai kun zo